ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum masoyana, za ku yi tuntuɓar mu ta YouTube channel ɗinmu mai suna Diza on Top TV. DJ Sauti and the Bass. Soyayya ruwan zuma, mun basar mu Adam. So ne ya haɗa mu da ke fatan mu karmi rabewa. Ni da ke amana mu karke babacin rabewa. Hannuwa da ke Salma yau na ji daɗi. Aure na ke fatan ni da ke mu zamo amare. Ni da ke amana muka rike mi aure mu tare. Cikin dai gida mi wasan so har ma da tsere. Kin yi kwalli ya kyauye yau da dowa, ki zamo mai haskaka annuri ke ce muradi. Addu'a na ke muki ummi Salma karbi rabewa. So ne ya haɗa mu da ke fatan mu karmi rabewa. Ni da ke amana muka rike babacin rabewa. So ne ya haɗa mu da ke fatan mu karmi rabewa. Ni da ke amana muka rike babacin rabewa. Kullum zan wuce sai kirari ake mun gane ummi nan. Sai murmushi nake yin ce na goda Allah. Ummi ki huta kin zama yar gata gurina. Haɗuwa da ke na san sa'a ce nan ta kulla. Ki zo dai mu je dangi daga nan a sama na rana. Kai ki gida ayi miki jere daga nan mu zauna. Ina ma a ce yau ne za ɗaura aure. Daga nan mu huta ba kunya tsakanin amare. So ne ya haɗa mu da ke fatan mu karmi rabewa. Ni da ke amana muka rike babacin rabewa.